rabu ba tamkarka, kai ne kadai akan mulkinka, baka da dabare kuma ji ka ya rabana ina roƙonka domin isar ma aikin naka ya rabu ban basirar waka zan wake hadimin manzanka abul futuhi babbar dirka ya rabana da doziranka wa mustafa habibin naka a halin gidan manzanka da sahabu ma mabiyanka ya shakti jani na gaishe ka abdul kadir ina kaunarka alkaulahi mabudin taska barhamu na fage a gidanka ya shehu kawu na gaishe ka baban bugani yau a gabanka na durkusa ka ban sirrinka dan sidiya uwar ɗakin ka yan kawu ban abin da na roka abul futu hati labbaika amadini fa na gaishe ka na karace da kai labbaika kai annabinmu ne kakanka lalle futuhi dole na soka domin faɗi ne na kakanka mai ɗinka wallashi zai koka in banda haukawa zai gika kai wawa kai tunani da kanka kai da ganin wani ya abul futuhi ni na bika na sallama akan lamarinka ahmad ali banda kamar ka wallahi ba ni san maikinka mai san ka zan yi wasan barka ga zuciya tana kaunarka kullum tana tunaninka wurin idaniya kallonka amadu dan isar ka kanka yayi hijabu dan inganka amadu na fasan halinka irin na da hane ka kanka ba a zuwa gunka da bukata kafin a tashi zaka biya ta ni da kai ne mafuskanta ta shine yasa na zo da bukata ta a gare ka to ka biya ta domin isa ta abban binta amadu to ka sana sitirta domin isa ta fadima binta amadu to